Sashen Hausa na BBC ke fatan kun waye gari lafiya a shirinmu na karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rundunar juyin juya halin Iran ta yi watsi da kalaman shugaba Donald Trump na cewa yakin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar a kan Iran ɗin ya kusa zuwa ƙarshe. A Najeriya tuni 'yan ƙasar suka so maganin tasirin yakin na gabas ta tsakiya a rayuwarsu ta yau da kullum. Gaskiya ya shafe ni saboda yanzu inda nake biya 500 ya dawo ina biyar 800-700 mota. Sannan ɓangaren kayan masarufi kuma muna jin yana ƙaruwa. A jiya na sayi litir mai daya yana kai naira 1,100 da naira 75. Har wa yau a Najeriya jam'iyyun adawar kasar sun zargi jam'iyyar APC da shugaban kasar Bola Tinubu da kokarin rufe bakin 'yan adawa. An kai wa Peter Obi hari, an kai wa Rotimi Amechi hari, an kai wa Ubari Bafola hari, an kai wa Amechi kwanan nan hari, an kai wa ofisoshin jam'iyyar mu hari a dukkanin kufan fadin jihohin da suke Najeriya. Don haka wannan ba komai bane, firgici ne da tsoro da jam'iyyar APC take da shi. Kana a cikin shirin za ku ji cewa kanwar shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ta yi gargaɗin cewa Amurka da Koriya ta Kudu za su ɗanɗana kudarsu sakamakon yin atisaya a daidai lokacin da duniya ke fama da yaƙe-yaƙe. To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Rundunar juyin juya halin Iran ta yi watsi da kalaman shugaba Donald Trump na cewa yakin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar a kanta ya kusa zuwa ƙarshe. Kalaman na zuwa ne a yayin da shugaba Donald Trump ya shaidawa mahalarta wani taro a Florida cewa Amurka ta samu gagarumar nasarar da ake bukata a yakin, don haka akwai yiwuwar kawo ƙarshen sa nan kusa. Da yake jaddada dalilin kai harin, shugaban na Amurka ya ce Iran tana shirin kai hari ne kan dakarun Amurka ba tare da ya bayar da wata kwakwarar shaida ba. Ya kara da cewa Iran ɗin ta yi ƙoƙarin sake farfaɗo da shirinta na nukiliya. Da yake amsa tambaya akan ko Amurka za ta kai hari kan sabon jagoran addinin ƙasar Ayatollah Mujtaba Khamenei, Mr. Trump ya ce ba abu ne da ya kamata ya furta ba, ko da yake ya bayyana rashin jin daɗinsa akan zaɓin da aka yi. Kasuwannin mai da na hannun jari sun yi armashi sakamakon tabbacin da Mr. Trump ɗin ya bayar na kawo ƙarshen yakin nan kusa. Farashin gangan ɗanyen man fetur ya faɗi zuwa dala 90. Hannun jari a kasuwannin Asiya sun farfaɗo idan aka kwatanta da irin asarar da aka tafka a baya-bayan nan. But for now, the facts on the ground haven't changed. The war is continuing. Wakilin BBC ya ce to sai dai har yanzu babu wani abu a ƙasa da ya sauya domin yakin na ci gaba da gudana. Kana jiragen ruwa ba sa iya ratsa mashigin Hormuz. Mr. Trump ya ce taɓarɓarewar farashin mai da kuma faɗuwar kasuwar hannun jari bata kai yadda ake ta faman zuzutawa ba. To sai dai da yake tsokaci akan yadda hakan ya janyo tashin farashin kayayyakin masarufi a cikin gida. Shugaban na Amurka ya yi alkawarin sassauta takunkumin cinikayyar da ya sanya wa wasu ƙasashe domin wadata 'yan ƙasar da abubuwan da suke bukata. Iran na ci gaba da yin lugudan wuta kan Isra'ila da sansanonin sojin Amurka da kuma wasu ƙasashen gabas ta tsakiya a wani martani ga hare-haren da Amurkar da Isra'ila ke ci gaba da kai mata. A Bahrain mahukunta sun ce wuta na ci gaba da ci a babbar matatar man ƙasar. Lamarin da ya sa kamfanin man ƙasar ya ayyana wata doka ta yarjejeniyar ƙin ɗaukar asara tsakaninsa da abokan hulɗa a yayin da aka shiga wani yanayi na bala'i. A Isra'ila an tabbatar da mutuwar mutum guda da jikkatar wasu da dama sakamakon makamai masu linzamin da Iran ke ci gaba da harbawa. Shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Leo ya roƙi a kai zuciya nesa yana mai cewa galibi tasirin yakin na ƙarewa ne akan 'yan baruwana. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana takaicinsa game da ci gaba da rufe mashigin Hormuz da Iran ke yi. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya yi barazanar kai wa Iran ɗin hari mafi muni idan ba ta buɗe mashigin ba. A baya dai ya ce hare-haren da Isra'ila da Amurka ke ci gaba da kaiwa ba su shafi kayayyakin more rayuwa na Iran kamar na lantarki da cibiyoyin man fetur ba, to amma hakan na iya sauyawa. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Kanwar shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ta yi gargaɗin cewa Amurka da Koriya ta Kudu za su ɗanɗana kudarsu sakamakon yin atisaye a daidai lokacin da duniya ke ci gaba da fama da yaƙe-yaƙe. Kim Yo-jong ta yi Allah wadai da shawarar gudanar da atisayen yayin da yaƙe-yaƙe ke ɓarkewa a sassa daban-daban na duniya, kana a gefe guda tsarin tsaron duniya ke rugujewa. Sabuwar gwamnati a Seoul dai tana ta ƙoƙarin inganta dangantaka da Pyongyang. Kuma kalaman Kim ɗin na iya mai da hannun agogo baya a nasarar da ake samu. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je rahotanni kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, rundunar juyin halin Iran ta yi watsi da kalaman shugaba Donald Trump na cewa yakin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar a kan Iran ɗin ya kusa zuwa ƙarshe. Rundunar ta ce ita ce kadai take da hurumin ayyana ƙarshen yakin ba Amurkawa ba. Shugaba Donald Trump ya shaida wani taron manema labarai a Florida cewa Amurka na samun nasara a yakin, amma har yanzu akwai sauran muradan da take son cimmawa kafin kawo ƙarshen sa. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar. Shugaba Trump dai bai yi bayanin abin da yake nufi da nasarar Amurka a yakin ba, amma rundunar juya halin Iran ta mayar masa da martani cikin gaggawa. Tana mai cewa ita ce za ta iya ƙayyade lokacin da za a daina kai wa juna hare-hare a tsakaninsu. Da yake jawabi ga manema labarai a karon farko bayan fara yakin, Mr. Trump ya yi ikirarin cewa sun karya lagon Iran ta hanyar tarwatsa dakarunta na ruwa da na sama, tare kuma da lalata makamansu. A yayin jawabin dai, shugaban Amurkan ya bayyana yakinin cewa an kusa kawo ƙarshen yakin, amma rundunar juya halin ta Iran ta ce a yanzu ita ke da wuka da nama akan kawo ƙarshen yakin. Da safiyar yau Talata ma, Iran ta harba makamai masu linzami zuwa sassan yankin Gulf, inda take harin ƙawayen Amurkan, kuma har yanzu bata janye takunkumin hana jigilar mai ta mashigar Hormuz ba, ɗaya daga cikin gargaɗin da shugaba Trump ya yi mata a jawabin nasa. Shugaban Amurkan ya kuma bayyana rashin jin daɗinsa akan zaben Mujtaba Khamenei a matsayin sabon jagoran addinin Iran, wani mataki da ya ce zai iya ƙara jefa Iran ɗin a cikin irin halin da take ciki yanzu. To a gaida Badamasi Abdulkadir Mukhtar da wannan rahoto da ya haɗa mana. To yanzu haka dai farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya ya sauko zuwa $90 akan kowace ganga sakamakon kalaman na shugaba Trump na yiwuwar kawo ƙarshen yakin. A jiya Litinin dai farashin ganga ya haura sama da $100. Lamarin da ya sa aka ga tasirin hakan a faɗin duniya. A Najeriya ma an ga ƙarin farashin litar man fetur a gidajen man fetur da dama. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Leman ya aiko mana da wannan rahoto. A hal yanzu yanayin makamashi na duniya na fuskantar gagarumin sauyi yayin da yaƙi tsakanin Iran da kuma Isra'ila da Amurka a ɗaya ɓangare ke dagula farashin kasuwannin ɗanyen mai na duniya. Farashin ɗanyen mai na Brent ya haura $90 akan kowace ganga, wanda hakan ya haifar da yanayi mai sarƙaƙiya da ke juya akalar tattalin arzikin ƙasashe da suka dogara da mai. A Nigeria, tasirin wannan rikici ya bayyana nan take kuma cikin tsanani, inda matatar man Dangote ta sanar da ƙarin farashin karo na 4 a cikin ƙasa da makonni biyu. Farashin fitar da mai daga matatar ya tashi zuwa naira 1,175 akan kowace lita, inda aka bayyana tsadar sayan ɗanyen mai da kuma rashin tabbas a kasuwannin duniya a matsayin manyan dalilai. Gidajen mai a faɗin ƙasar sun hanzarta sauya mitocinsu, inda dillalai masu zaman kansu ke sayar da litar fetur tsakanin naira 1,200 zuwa naira 1,400 a shiyoyi daban-daban na ƙasar. Hatta gidajen man fetur na NNPC waɗanda a baya ke bayar da sauƙi sun daidaita nasu farashin zuwa sama da naira 1,000. Malam Suraju Abdulhamid Dandoto ɗan kasuwa ne da ke harkokinsa a Legas. Gaskiya ya shafe ni saboda yanzu inda nake biya 500 ya dawo ina biyan 800-700 mota. Sannan ɓangaren kayan masarufi kuma muna jin yana ƙaruwa sai dai hauhawa da yake ba magana dawowa baya. Tuni ma'aikata suka fara fargaban makomarsu wajen zuwa aiki, kamar yadda wannan malami mai suna Ade ya yi ƙarin bayani. There is nothing we are going to do than to endure. Babu abin da za mu iya yi illa mu yi haƙuri da halin da ake ciki, ganin yadda labarai suka baza a yau cewa matatar Dangote na hasashen farashin litar mai zai iya kawa naira 1,500 sakamakon rikicin da ke faruwa tsakanin kasashen Iran da Isra'ila. Wannan ƙarin farashi tabbas zai shafe mu sosai, musamman ganin cewa babu wani ƙarin albashi da aka samu.
wanda hakan zai kai ga lokacin da mutane ba za su iya zuwa wajen aiki ba. Idan har wannan yanayi ya ɗau lokaci, dole ne mu bar motocinmu a gida, kuma idan abin ya ci gaba da kamari, kowa ma zai gwammace ya zauna a gida domin rage raɗaɗin tsadar rayuwar. Masu ababen hawa a manyan birane kamar Lagos da Abuja na fuskantar ninkin kuɗaɗen sufuri, yayin da farashin kayayyakin masarufi a kasuwanni ke ci gaba da hauhawa, wanda hakan ke ƙara tsananin rayuwa a faɗin ƙasar, kamar yadda wasu malamai mazauna birnin Lagos suka bayyana mun. A jiya na sayi litir mai ɗaya 110, kuma yau yana kai naira 1,100 da naira 75. To amma to yanzu ya zaka ƙara farashin abun hawa kenan koya? Farashin abun hawa kawai muna ɗauka dai yanda ya kamata, saboda in ka gaya musu ma za su yi kuka. Yanzu yakin ƙasashe guda uku ya ruɗe duniya, tsakanin da Allah wannan abu bai yi ba. Yayin da ƙasar ke fuskantar wannan lokaci na rashin tabbas, alaƙar da ke tsakanin al'amuran siyasar duniya da farashin mai a gida na zama babban darasi na yadda al'amuran Najeriya ke haɗe da tattalin arzikin duniya, inda 'yan ƙasa da 'yan kasuwa a yanzu ke shirin fuskantar ƙarin sauye-sauye a wannan kasuwar makamashi mai cike da rashin tabbas. Umar Shehu Leman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya. To daga batun makamashi sai kuma na siyasa duka dai a Najeriya, inda jam'iyyun hamayya a ƙasar suka zargi gwamnatin shugaba Tinubu na jam'iyyar APC da ƙoƙarin rufe bakin 'yan adawa. ADC da PDP sun zargi gwamnatin da hannu a wasu hare-hare na baya-bayan nan da aka kai wa jagororinsu a wasu jihohin ƙasar yayin da suka je wasu tarukan siyasa. To sai dai jam'iyyar APC ta ce kalan sharri kawai 'yan hamayyar suke masu. Ga rahoton Zubairu Ahmad. Rahotannin da korafin jam'iyyun adawar Najeriya na ci gaba da bayyana cewa jam'iyyar APC mai mulki ta al'adance musgunawa jigajiganta a wani salon karya lagonsu. Jam'iyyar ADC ta zargi shugaban kasar Bola Ahmed Tinubu da APC da ɗaukar matakan barazana ga 'ya'yanta a matsayin wani tarkon shirya magudi a manyan zaɓukan shekarar 2027 mai zuwa. Daga cikin jerin hare-haren da jam'iyyun ke zargi har da wanda aka kai wa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi a jihar Edo, da wanda aka kai wa tsohon ministan sufurin Najeriya Rotimi Amechi a jihar Rivers, da kuma yadda ake ci gaba da hantarar 'yan adawa da suka hada da tsohon ministan shari'ar kasar Abubakar Malami da na kwanan nan tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufai da ake tsare da shi bisa tuhuma daban-daban da jami'an adawar suka danganta da bita da kullin siyasa. Faisal Kabir ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ADC a Najeriya. Idan baka tuna a baya an kai wa Peter Obi hari, an kai wa Rotimi Amechi hari, an kai wa Ubari Bafola hari, an kai wa Amechi kwanan nan hari, an kai wa ofisoshin jam'iyyar hari a dukkanin kufan fadin jihohin da suke Najeriya. Don haka wannan ba komai bane, firgici ne da tsoro da jam'iyyar APC take da shi. To muna mai tabbatarwa gwamnati cewa wannan abun da take wa jagororinmu in ba kwarin gwiwa da bai kara musu ba da jajircewa a gudurin da suka dauko na tabbatar da cewa 2027 sun ceto Najeriya daga halin da take ciki. Kazalika jam'iyyar PDP ma ta irin wannan korafin, inda mai magana da yawunta Farida Umar ta ce ko baya ga cin zarafi da kai hari ga jagororin jam'iyyar APC da ke mulkin kasar na amfani da kotuna wajen kare lagon 'yan adawa. Jam'iyyar mai mulki yanzu wato APC tana amfani da wasu alkalan ta tabbatar da cewa ta durkusa jam'iyyar PDP, ba PDP kadai ba da jam'iyyar adawa gaba daya, ba demokradiyya ta kasar nan. Yanzu abin da nake so sauran jam'iyyu su gane shine wannan fadan ba da jam'iyyar PDP kadai bane, da jam'iyyar adawa ne gaba daya. Saboda haka muna kira ga 'yan jam'iyya gaba ɗayan jam'iyyar adawa gaba daya mu zo mu haɗa hannu tare saboda mu tsira tare. To sai dai jam'iyyar APC da ake zargi da musgunawa 'yan adawar ta mar da martanin cewa duka korafe-korafen 'yan adawar ba su da tushe, kuma akwai irin matakan da ya dace su ɗauka a maimakon shaci faɗi. Bala Ibrahim shine mataimakin daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC. Idan waɗannan 'yan adawa suna zargin ana aikata ba daidai ba ko ana amfani da wasu hukumomi ba bisa ka'ida ba, to tsarin mulki ya ba su dama su je kotu a ɗau matakin da ya kamata. Amma a zauna a gefe guda ana hararar juna, ana zargi, to wannan bai zo daidai da abin da demokradiyya ya tanada ba. Kwanan nan an kai wa tsohon dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar Labour wato Peter Obi hari a jihar Edo. Gashi kuma tsohon ministan sufuri na Najeriya Rotimi Amechi shi ma ya gamu da haka a jihar Rivers. Me yasa su shugabannin adawa kawai ke fuskantar wannan? Baka ganin kamar tana iya yiwuwa wani makirci ne suke shiryawa a tsakaninsu da zimman su kai wa junansu hari domin kawai a harari jam'iyyar da ke mulki? Ai a makirci na kokarin shafa burushin tsiya a jikin abokin adawa. Wani lokaci mutum sai ya shirya wani abu da gangan da ganganci domin kawai
ya sa a harari wanda yake adawa da shi. Wannan dai na faruwa ne 'yan watanni kaɗan kafin a soma yakin neman zaɓe a Najeriya, kuma a cewar jam'iyyun adawar hakan na ci gaba da jefa fargaba ga makomar siyasar ƙasar, abinda suka ce ba zai karya musu gwiwa ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya. To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa karfe 7 ne saura kwata daidai, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.